Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Da wani ne dai da kuka fi sani Affan Zango Comedian. Abin da yasa na yi muku magana, abin da yasa dai nake so na ba ku wannan sabo shine akan masu yi mun comment a YouTube dina akan challenge din nan da aka daura na ga abu yau. To dama na ce zan yi muku bidiyo na muku bayani akan yanda abin yake. To yadda dai challenge din nan yake, waka ce ta Dabo da Adami Zango bayan tare da Senti, sabuwar waka sake nan. Abinda za ku yi kawai ana so ku yi downloading din waka nan, bayan ku yi downloading din ta sai ku yi rawa, ku dau short bidiyo haka, ku yi rawa ko da na minti ɗaya ne, ku yi rawa akan wakar mai kyau. Idan rawarka tafi ta kowa yanda ake so, in aka zaɓe ka kenan, kana da kyautar naira 50,000. Kana da kyautar naira 50,000 idan ka zo na ɗaya. To gasar da ya gaba ɗaya ce da namiji da mace, gaba ɗaya kowa da kowa ne. To duk wanda ya zo na ɗaya yana da kyautar naira 50,000. To shine abin da gasar nan take kai kenan. To amma yanda za ku yi gasar shine idan ka ɗauki waya aka ma bidiyon nan ko kyamara, kai editing ɗin shi da yanda dai ka ɗaura waƙa da yanda dai ake so ne. Kai mai kyau haka sai ka je Instagram sai kai searching. Idan ka je ka ɗaura shi wajen posting, daidai posting za ka yi tagging da suna za a gani official Affan Zango, shi ne za a gani kai tagging ɗina, sannan kuma kai sacin Adami Zango kai tagging ɗinsa. In kai tagging ɗin sai ka zo wajen rubutu sai ka rubuta hashtag dabu challenge, za a gan shi ma ya fito, sai kai tagging ɗin dabu insha Allah in kai mu kuma za mu ga wannan bidiyon naka, za mu je mu ɗauko shi mu jera su a cikin yanda suke, za mu gani. Sannan ni ma ɗauko shi zo ɗaura shi akan YouTube channel ɗina, wannan YouTube ɗin kenan zan zo ɗaura shi ma YouTube channel ɗina domin mutane su taya mu wannan. Da Allah ina ba da shawarwari akan ya kamata ya abin nan, ko da a ce ba dan ka ce ba to ka nuna dan ƙaunar da kake masa. Shi Adami Zango za ka iya ɗaukan wannan bidiyon kai, idan kai za ka yi ɗaura a YouTube, za ka ɗaura shi a Instagram kai tagin ɗina, ko kuma ta lambar WhatsApp ɗina ka turo min shi ta WhatsApp, ko kuma direct ka je Instagram kai posting kai tagin ɗina yau.